zuci so ya soke kuma dafin yanar ke taimake ni na warke zaka ceci numfashi na. Sahibi mai girma kai ne masoyin raina, kai na baiwa amana, kai tallafi kan ƙauna. Na rike ki amana, za ki zama uwar ƴaƴana har mu kai ga auren sunna, kar ki saci numfashi na. Bar ta da numfashi, daina zancen haushe, kai nake lallashe, kai ne uban ƴaƴana. La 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 daga dare zuwa wayewa, nisa yake a kullum gurin bacci na, mafarki nake wai gashi an saka mana rana, aure muke ka daure ka sani ake jin san ka wurin fake. Zuciya ta yaske na amince sai ke a unguwar dan marke nan kika sace numfashi na. Mazauna aure zan waiwayo, zani na gaida mai fasa taro malam liyo, in kin yarda gobe na turo malam liyo ya kawo sadakin aure na bayyana. Na aminta ka turo kai nake sauraro, in hakan ta dauro ka san uban ƴaƴana. Kai zancen aure magana ta ƙare, kai nake saurare zo ka kulle kyaure, in na zamba amare a gidan ka can zan tare, ka bani gadin kyaure a cikin gida zan zauna. Kin farantar raina zuciya ba kuna, kin saka na yi murna akan san ki nai tsalle na. Aure sunnar dan amina da daɗi yake, mu zamo manema lada bauta muke. Idan zai biya neman lada nake, a zaman gidan aure zan koyi da Fadima Nana. Ki faɗi ƙarshen girma, ƴar gidan mai girma, Sadika masa duka shaitan ki ne fatana. So da zugin ƙauna ya daɗe yayyana, ni kurin fatana kar ki bar ni mi ban kwana. So da zugin ƙauna ya daɗe yana, ni kawai fata na kaka bar ni mai ban kwana, ni kawai fata na kaka bar ni mai ban kwana.